bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake yan uwa, kodin da wiwi exal da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zagawa, bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Ga 'yan ta'adda a cikin bakar kasuwa, a koda yaushe fitina tana karuwa, su sa ruwancin su kashe basu da damuwa, a bakar kasuwa hakan take faruwa. Bakar kasuwa wai shin